Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu yan uwana masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na ga kwamentin ku da na alkhairi da na shari duk na gani akan mutanen da suka ganna a wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma na so ku sani ban je wurin maulidi don in burge ku ba, na yi don Allah ne, saboda na ga mutane da yawa da suke kushe maulidi. To shi ilimi dai kogi ne, ya kamata ku sani iya inda ka sani ka tsaya iya wurin, kar ka wuce inda baka sani ba. Sannan ni a gani na waɗanda suke zagin ma duk na shiga account ɗinsu sai na gansu sun je studio sun ɗauki hotuna suna cewa today I'm +1, I mean wishing birthday. Ku kuna so a ɗora hoton ku a ce happy birthday, amma ba kwa so mu yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni ina ganin da in yi wishing ɗin birthday ɗin kaina ko naka ko naki gara in yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka